dan me ake ta kai ta shi dan biba dan kage dan barwa dan ina ka bashi ba ta kan fuska ta ki tunda ka shallake dalilin gaba gaba da ka sai ka da ka ta yi dora jaji pick up action awal ya zaka yi mun haka wannan hajiya shi na gani da ido na uku wallahi kadir ce to me yasa da muka je baka nuna min shi ba to me yasa da muka je baka nuna min shi ba ai tafiya yake na yi ya tsaya ya kasa ya ke tsaya aure ce kawai kana son ka ƙara tayar mata da hankali kaga kawai kana son ka kuma tayar mata da hankali sannan ya kalli da momi dan Allah ki kwantar da hankali in dai abba yana raye za a gan shi kuma na dau alƙawari zan shiga ko ina ne sai na nemo shi dan Allah ki kwantar da hankali in dai abba yana raye na haɗo alƙawari zan shiga ko ina ne zan nemo shi cut dari kudin momi shike ce mata momi ai ma ba ka bidiyo da isa da kin ji ki kama domo momi ya kawo baki abin ya zauna ba kai an ta shafi ya sha martina ko bawo ko fanta sama kwanan da zamu performance ne Martina zai sha ai da